ka ɗauka ni shashasha ce da za ka sace min kuɗi har naira miliyan 3 ka ce ba zan gano inda kake ba? Lari, don Allah ki tsaya zan miki bayani inda za ki fahimta. Ba na buƙatar duk wani bayanin ka, kuɗi na kawai nake so. Lari, kuɗinki ya ƙare babu sauran kokobo. Kuɗi na babu, to tabbas za ka mutu. Yanzu Lari akan kuɗi za ki kashe ni? Lari, Lari! A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, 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 kun gani dan gwamna. Dan gwamna, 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 kun gani dan gwamna. Dan gwamna, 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 kun gani dan gwamna. Yawwa, masha Allah. Rayuwa da lissafi a kayinta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta, ga ɗan haka shi ya biye ta. Ɗanɗa! Sunan sama ya sauya shi. Ɗanɗa! na birni ne shi, daga ɗahiru diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Haba da Allah kai ta kwale kira ha. Ya ba zan wallahi da shigowa za akwai abin da ya hana na shigowa wallahi. Ka shigo an ta hawa tana na ai maganin ka ci ka san halinta. Je ka rutsuwa. Wai kai yanzu wannan waye zai aure ta ko na ma fa babu a jikinta ba. Wallahi addu'a muke ta yi dai mu samu wani ya gaba da ita ta je ta kaso auren ta dawo gidan. Ko dan kaka ba ita ta isa ta yi wani bankin babban baro. Wai ina ta kiran waya ka tan dazu na ji ta a kashe. Ashe kana ciki. Wallahi na dawo gidan ni ma ban dade da shigowa gidan ba wallahi. Waya akai bayan gugurmayar da ka hada su baba waya aka kyale ka shiga gidan. To kai in banda abinka kawai sai in dawo gidan salin alin. Ai sai da na biya ta wajen Audu nan provision din na sai musu kayan 50,000 sannan na kawo musu na rufe bakin tsanya. Kai dai a rayuwa mutumi na kai addu'a Allah ya maka arziki. In dai ka samu kuɗi wallahi ba da ba za ka juya ba. Ungo kun ana ma kallon dan iska in dai kana dan ungo wallahi sai an zo ana ganin mutuncinka. Gaskiya ne. Kawai dai mu ta addu'a ubangiji Allah ya mana arziki kawai shine maganin. Amma fa ɗaya ka san ta kan tsiya. Na san wannan irin wannan jagon din da ka hada su baba. Wallahi na san in dai ba abin nan ba wallahi ba za a bar ka shiga gidan nan ba. Ha ba Dauda. Ai wallahi tallahi kuɗi sun yi a rayuwa. Yanzu ka duba duk rashin mutuncin su Wasila duk da Wasila ma ta tafi ƙauye. Inna ta tura ta ƙauye
ka san gwaggon mu ta kauye ba ta lafiya tana can tana kula da ita. Subhanallah. Wallahi Allah ka ga gidan ku ce kuwa. anti masifa Hauwa yanzu duk mutunci na suke gani. Gaskiya ne Dahiru, ka fi kankaro mutuncin ka sosai akan wayannan kayan da ka so ka kai gidan nan. Timina ba ma dole ba. Ai yanzu gidan nan na siya gidan nan sai yanda na ga dama ai. Yanzu baka ga abin ikon Allah fa. Wai yau baba shine har da sanya min albarka wai sai abin da nace. Dahiru, yanzu dai mun bar wannan zancen. Baka tambaye ni yadda muka kare da DBO ba. Yauwa na mance ban tambaye ka ba ku kare da shi. Kai, wai ya aka ka gano kan sirrin wannan DBO ne? Haba da Allah Dauda ka bar wannan maganar. Ni ai na san kan tsiya. Duk wata fa bariki da ake yi fa mu fa akan idan mu ake yi. Duk abin da ake kullawa da inda yake zuwa da zuwa wajen ƴan matan da yake fa duk akan ido na ne. Ya isa kuma yazo ya ce wani abu? Ai ni ne maganin sa wallahi. Ko nan gaba ya taso da wannan magana da tafi wannan wallahi sai na bude mai aiki. Sai na mai sanadiya an kore shi daga wajen aiki wallahi. Amma fa DJ na da ku. Wallahi ga alama na. Kuma Wallahi na da ku wallahi. Ko ganga bata kai ka da kuwa ba. Wallahi uwa ka sani na da ku kamar ganga. Haka yan sandan nan suka sa ni a gaba duka na wannan ya dokan da nan wannan inda ka san fa ganga fa. Na rasa inda zan kare, ka san an ce duka an yewa na ka aka kare to na kan ma ƙi ruwa. Dauda, wallahi da na ce ba zan ƙara maka kuɗi ba amma yanda ka da kuɗin nan wallahi zan ƙara maka wani abu tunda kai ka wanke ni. Yanzu gaskiya ba wannan ba, ka san menene? 70,000 za ka bani zan je in sai magani. Ka san fa daga asibiti nake fa duba na akai. 70,000. Kai dalla malam yau mutane shiru wannan 70,000 wai zai baka 70,000? Kai sai ka ce garin mahaukata 70,000? Da Allah zo mu biya restaurant mu je in sai maka abinci da lemo ka sha da ruwa zaka watsake wallahi yunwa ce. Dan da ba wani yunwa da nake ji da Allah za ka dauka ka bani dan da Allah. Ha ba dan da. Wallahi yunwa ce Dauda. Wace irin yunwa? Wallahi yunwa ce. Ai yunwa masifa ce. Ita ta sa gaji kamar baka da lafiya shige mu je. To dan na ce dan da. Naji dauri mu je. Yunwa ce wallahi tallahi. Wani rashin da Allah ka daina mun irin wannan. Dan Allah ka zo ka shige da Allah. Ka mugun dan rena abu yanzu. Kai wallahi baka 70,000. Da Allah ka zo. To me dan ka ban 70? Wallahi ba zan baka ba yunwa ce. Mu je restaurant ka samu damar da zaka a to waye senior shikenan ba ku shige mu je. Mala Ashiru, bisa tsarin doka da oda da kasi na kowane banki, kotu take da hurumin ta ba da court order mu ɗauki statement na mutum da banki mu bayar. Magana ta gaskiya a ɗauki sirrin wani ɗungurungun a ɗauka a baku ba daidai ba ne ba ma yi. Wannan shi ne ka'ida, magana ta gaskiya ba zan iya ba. Kai haƙuri. An ka shiga dai. To, ba za a samu matsala ba dai insha Allah. Kuma na ce ran shiga dai wannan abu ai ba laifi bane kamar. Tunda kawai dama so muke mai confirming sunan shi ne. Shi din ne ke da wannan account ba wani abu ne muke so mu sani da masa. Mala Ashiru, sai dai mu duba dangantaka da kuma mu'amalar mu da kai. Amma magana kare doka ce akai. Barin baka abin da kake da. Sunansa Dahiru Garba. Dukkanin wani information da kake bukata gashi yana ciki. Tun da kan address ɗinsa da number wayarsa da komai da za ka samu a ciki. Bari zan tura mu ƙasa idan ka saka gurin wannan printer ɗin za a yi printing wannan ɗin za a baku direct. Allah ya saka da laifi. Thank you sir. Thank you. Ka ɗauka ni shashasha ce da za ka sace min kuɗi har naira miliyan 3 ka ce ba zan gano inda kake ba? Lari, don Allah ki tsaya zan miki bayani inda zaki fahimta. Ba na buƙatar duk wani bayanin ka, kuɗi na kawai nake so. Lari, kuɗin ki ya ƙare babu sauran kokobo. Kuɗi na babu. To tabbas za ka mutu. Yanzu Lari akan kuɗi zaki kashe ni?
waka da 'yan midiya suna tallata ma kai waka kai kaɗai ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska. To rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano, wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano, wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira, wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma kai waƙa kai kaɗai ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara
da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska, to rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira, wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska, to rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano, wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira, wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu,
wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta, sun rufe fuskarsu ne da tsumma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka masa ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda waƙa da 'yan midiya suna tallata ma kai waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa, wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka shiga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta, sun rufe fuskarsu ne da tsumma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka masa ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska. To rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano, wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan, wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano, wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira, wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, kai waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa, wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka shiga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu,
wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta, sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wasu su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska, to rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka dure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano, wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano, wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira, wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa, wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta, sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wasu su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska, to rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka dole ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan Wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka shiga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka duƙuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an sati firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsumma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka shiga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka duƙuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an sati firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsumma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska. To rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum.
barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka dure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa. Wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan Wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita. Wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8, an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa, yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To je jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi, ba zai taɓa yarda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun, saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska. To rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka dure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Turka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa. Wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan Wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara, idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hadisa wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka yi ga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita. Wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa,
wanda yake cewa an saci firjina sama da 8 an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi ba zai taɓa yadda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda faɗan ya ɓarke tsakaninsu da 'yan Kano wato irin su Daushe su Nabriska, to rigimar dai bata ƙare ba. To duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora, kuma da comment domin cin gyara ko ƙorafi. Sai anjima. Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Kirka shi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce ne aka yi zaɓe a jihar Kano wanda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To a satin nan da ya zo ya gabato kenan wannan satin da ya wuce aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano wanda fitintunu sun tashi ne da dama tsakanin 'yan Kano da mawaƙa, wanda mawaƙin wanda kuka fi sani fitaccen mawaƙin nan wasu Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa Aisha Humaira wanda ta fito social media Aisha ta nuna ra'ayinta domin a zaɓinta wato gawuna. To a lokacin 'yan jihar Kano suka fito suka mata ca a kanta domin su nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne. To daga nan rigimar sai ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda Naziru Sarkin Waƙa yake faɗa wa Dauda Kahutu Rara idan ka isa ka daina waƙa da mace ko kuma ka daina waƙa da 'yan midiya suna tallata ma, ka yi waƙa kai kaɗai, ba kowa ne zai tallata ma ba sai dai kai ka tallata ta da kanka. To a lokacin sai rigimar ta ɓarke tsakanin Dauda Kahutu Rara, rigimar ta ƙara hargitsa wanda har wasu manya-manyan jihar Kano suka shiga tsakaninsu. To amma dai rigimar daga nan dai ta ƙi risinawa har zuwa yanzu, wanda yanzu ake zatawa cewar Dauda Kahutu Rara da shi da yarinyarsa wato Aisha Humaira sun ɗibi kafa sun bar jihar Najeriya sun hau jirgi domin sun fita, wanda ake zatawa cewa Dauda Kahutu Rara ma ya bar ƙasar domin ya je ya huta rayuwarsa. A wata majiya tamu yanda muka jiyo cewar yanda wasu matasa suka dukuma zuwa ofishin Dauda Kahutu Rara suka danna mishi wuta, wanda Rara ya fito social media ya zo ya faɗin cewa abubuwan da aka masa, wanda yake cewa an saci firjina sama da 8 an samu ƙanin shi a cikin ofis ɗin nasa yanda wasu matasa suka caka musu wuƙa a cinyarsa. Daga nan dai Dauda Kahutu Rara yake faɗin cewa kamar an gane wasu su daga cikin waɗanda suka shiga ofis ɗin nasa suka danna mar wuta sun rufe fuskarsu ne da tsimma domin ba za a gane su ba, amma yanda ake zatawa an gane wasu daga cikinsu wanda suka mata ta'asa. To dai jihar Kano ta ɗauki zafi. Dauda Kahutu Rara ya ɗau ƙudurin cewa duka wanda ya kama da wannan aika-aika da ya mara a ofis ɗinsa to mai raba shi da shi sai Allah, saboda ya faɗi cewa kotu ce za ta raba shi da shi ba zai taɓa yadda ba akan abin da aka masa. Inda wasu suke faɗin cewa da haɗin bakin wai Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi wannan abun saboda inda ake zatawa yaransa ne suka yi wannan abun aika-aikan nan da aka gudanar wa Dauda Kahutu Rara. Dauda Kahutu Rara da shi da magoya bayansa wato su Baban Cinedu da sauran mawaƙa wanda suke ƙarƙashin Dauda Kahutu Rara, yanda